Tabbas in dai kana hawa manhajar TikTok zaka san murja Ibrahim. To a yau dai mun zo muku da labarin yar TikTok game da ake cewa murja Ibrahim ya kamata ta yi aure. Tabbas daga baya murja Ibrahim ta fito ta magantu inda take kuka take faɗin bidiyo cewa ita ma tana son ta aure sai dai mahaifinta ba shi da lafiya. Inda ta fito ta bayyana a manhajar TikTok din na cewa mahaifinta ciwon kafa yake. Bayan an yi hakan ne wata ta je ta ɗauki hoton mahaifinta ta sa a social media inda daga baya murja Ibrahim ta fito ta ce za ta ɗauki mummunan mataki a kanta. To dai ba tare da ɓata lokaci ba mun zo muku da bidiyon domin ku kalla da idonku. Domin Hausawa na cewa gani ya kori ji. To amma kafin mu sa muku bidiyon muna roƙon ku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a lokacin da muka ɗora. Mun gode da kasancewa tare da mu da kuka yi. Ya aure ki huta. Ni kaina na fi kasan ne auren. So amma abin da yake damuna shine mahaifina ba shi da lafiya, ciwon kafa yake yi. Ni ce nan nake bashi farin ciki, ni nake ɗebe mai kewa, sannan yana da hawan jini. Shi kansa babban burinsa a ce yau gashi ni ma na yi auren, amma ni ɗin ce kawai nake tunanin idan na tafi na bar shi ɗin ya zai yi. Ni zan iya ƙarar da rayuwata akan na ba mahaifina farin ciki. Baya iya zuwa ko'ina daga masallaci, sai dai ya dawo gida mu zauna mu yi hira. Idan na tafi na bar shi ya zan yi. Ba wai ku kalmar da kuke tunani ta hana mutum aure ba, ko kuma wai kalmar karuwanci ko wani abu da kuke faɗi, ko duniya. Idan da akwai mutum da bata damu da rayuwa ba ma ta duniya da abubuwan da yake duniya, to ni ce. Kawai idan ana yin dai abu kowa yayin abin ake yi, za ka ɗan yi ƙoƙari kai ma kaga kana yi ko wani abu. Sannan da kake da mutane za su dinga binka, kowane page za a yi postin ɗinka a ce ma karuwa. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, kowane ne shi a doron duniya, kowane ne shi, na rantsuwa da Allah shi nake bautawa. Har in ya san ya taɓa nema na, ya neme ni, ya ɗauka kuɗi ya ce murza gashi ina shi ne karuwanci, ko ya kai ni guri yana nema na ya fito ya faɗi tsakanin shi da Allah. In dai ɗan sunna ne shi ya fito ya ɗaga hannu ya yi magana. Kuma mu je mu dafa Ƙur'ani zancen Allah ne, Ƙur'ani gaskiya ne, a dafa shi ana ganin gaskiya ne, mu dafa shi mai rantsuwa. Wannan shi ne dalilina. Amma ni kaina ina so in yi auren sosai. Duk inda na kai da wannan ɗin zuciyata dole mace ce ni, kuma ina da rauni, kuma akwai wanda nake so, dole zai rayuwa da shi. Amma mahaifina a zaune yake, baya iya fita, kullum ina tare da shi. Farin ciki da ke ba shi a yanzu kam ba zan iya ba. Ni ban sani ba akan kuskure ne na aikata da na zauna lallai ni akan mahaifina zan yi rayuwa. Na gwamnati na gama rayuwata a haka, na ba mahaifina lafiya. Ku daina zagi na akan kalman karuwa, ku daina min magana irin wannan magana, ba na so, ku banni. Allah ya fi ni sanin me gobe na ta tanada. Din lalacewar naka ne, ba sai na ƙara wani haske a kai ba, kun gane me nake nufi. So masu bi na da kalmar karuwa, na san dole akwai wanda suke yi na saboda Allah kawai suke ƙaunata. Taya na addu'a idan burin su kenan su ganni na hallaka na koma yawon karuwanci, Allah ya kiyaye. Dan Allah ku taya na addu'a kar Allah Ubangiji ya nuna musu wannan ranar a duniya da za a gani, saboda halin rayuwa. Idan ka san yau baka san ya goben ka za ta kasance ba. Ina gudun aka amani da wannan mummunar masifar. Dan Allah ku yi min addu'a akan wannan mutanen da suke bina da kalmar karuwa. Duk wanda ya san me nake yi, ya kuma san me na dosa. Insha Allah ba za ku ga wannan lokacin ba. Ni murja ina yawo irin na wannan, ba irin wannan kuɗin nake so a rayuwata. Ba na san su, ba na san sa gaban abada.
irin rayuwar da nake ni alhamdulillah ina cikin kwanciyar hankali, ina jin daɗi na. Dan Allah, in ma me muke ci a gidan iyayena, ni ina jin daɗin rayuwa ta yadda nake, abin da ba na so. Tun masu yi min wannan fatan lallai sai an ganna a cikin wannan hali, insha Allah. To ai kuwa da daga rana mai irin ta yau idan aka ƙara cewa ki ɗauki hoton mahaifin wani ma ba nawa ba ki sa shi a social media, na rantse da Allah ba za ki ƙara ba. Ni za ki zo ki ce wai za ki wa babanmu hoto? Waye kin haukace kina shan ƙwaya ne? Wayan da take hannuna sai ta sai irin taki guda 15. Me yasa ni ba zan ɗauka da nawa in yi posting ɗin shi ba? Kin haukace kin sha tramol ne? Ko ina yanda aka yi? Ce wa za a kai media? Babana za a kai media? Ba ki da hankali, ba kuma ki da tunani, ba ki san inda yake miki ciwo ba. To ni nawa uban ba na buƙatar ganin fuskar shi a cikin social media. Ke babana za ki zo ki mun posting ɗin shi? Ki mun posting ɗin shi a social? Na rantse da Allah, yawo idan ba sai ya gagare ki ba, Allah ya kin sani mu ba ma yawon zinace ke shaida ce, amma akwai yawon zazu da gayu. In ba sai na sa gayu sun ci uwarki sun tare miki hanya sun faffarka ki ba, Allah ya tsinan albarka. Ki je ki saka, kin fi kowa sani ai, ke shaida ce. In kine wa Allah ki je ki saka, tunda dabba ce ke jaka. Idan ke za ki iya tura mahaifinki a social media, duniya tana gani, kina kallon wasu gillikilaki ga su nan a gari su dinga ɗaukar hotunan dattijan malamai ko wani abu suna haɗawa, wai ki ji suna musu waka suna wai da kai zan yi wof. Yanzu idan ubanki ne kika ga wata shegiya yar iska la'anatin nashi ta ɗauki hotonsa ta je ta haɗa da nata tana cewa da kai ne zan yi wubiya, za ki ji? To haka wasu ma suke ji idan aka ɗauki hoton iyayensu aka ji ana posting ɗinsu a social media ana da kai ne zan yi. Ba na manta ina tafiya wannan malamin mai banki ake ce mai kome, aka ɗauki hotunansa da wata mace tana nan duk cin bulitin ya kwakule mata fuska, ya yayyage mata nan gurin duk cin ruwa cin zanzana tsaba an gaji da kwalta. Wai ta ɗora wannan bawan Allah wai da kai zan yi. Yanzu idan 'ya'yansa suka gani ku taya ni jin bakin ciki. Kawai ina cikin wulkawa a social media in ga babana. Ba ki da hankali, kwata-kwata ba ki san inda yake miki ciwo ba. To ni mahaifina babban mutum ne, bawan Allah ne, ni ba ma ni da fuskar da zan je kusa da shi in rike waya. Haba da Allah, kawai in je gun babanmu in rike waya muna snap. Ta yaya ma zan fara? Ta yaya to ma zan fara zuwa gaban shi in dinga wani haka ina yin snap? Ba ai yarinya ba ai gidan yara ba ce ni. Ba ai gidan yara ba ce ni. Abu wani sarkin ba za a dora mun uba a page a dinga mai lakin haka kawai a ce a ringa cewa nice ana waye. Ni dai tunda na kawo kaina amma ina gyatumi ƙarya ne a media.